sabuwar da dukkan zaman lafiya a Najeriya da ƙasar mu baki daya da jihar Zamfara da ƙauyukan mu da kuso baki daya ubangiji Allah ya taimaki iyayen mu maza da mata Allah ya taimaki kannan maza da mata ubangiji Allah ya taimaki Allah ba ku zaman lafiya a gidan da aure ubangiji Allah ya taimaki Allah ya kawo haɗin kai tsakanin da Allah ku ci gaba da jihar Zamfara a da Najeriya baki daya Masha Allah, muna godiya Allah zikirin Allah. A yadda mu ta gaba ita ce maraba da iyayenku mata da wannan amsa kira da suka yi wanda zan gayyato Honorable Najib Usman mai kotu domin ya maraba da baki. Honorable bismillah. Hello? Iyayenmu mata kuna muku barka da zuwa a wannan dandali. Muna godiya bisa ga yadda kuka karɓa wannan gayyata. Ubangiji Allah ya ba mu nasarar da ke ciki, ya ƙara wa mai daraja gwamna lahiya yadda kun ka zo. Allah Ubangiji ya mai da ku lahiya, muna godiya ƙwarai. Allah Ubangiji ya nuna mana ranar zaɓe mun ci zaɓe tun kayan ƙarfe 12. Muna godiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ba mu nasarori akan rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah, Honorable Najib Usman mai kotu kenan. Muna godiya kwarai da jawabin maraba da baki na iyayenmu mata. Ajandar mu ta gaba ina so in kira Hajiya Lami domin ta zo ta mana jawabi. In Hajiya Lami na kusa muna so ta zo za ta mana jawabi. Hajiya Lami. Bari bisa gari ba 'yan jam'iyyar biyu yanzu 'yan jam'iyyar biyu ba gudu ba sha da baya mun bata kwata-kwata obin godi ba gudu ba sha da baya dari bisa gari muna nan da ka ɗauki ƙawa mun azata mu 100%. To mata ku ɗauki amana Allah, amana wa kace mu ba wannan ta mu ba da ɗan uwanmu ya riga ya hito mun hito ne tsayin daka babu duk inda za ka sai mun bi ka duk inda za ka sai mun yaƙi da duk kasar kana iya mata mu muna iya tsakani da Allah kowa ne yanzu muna iyawa babu ya sha da ba 100%. Wallahi babu yadda kai kuma kai ba ka yadda kai na amana ne ko yan amana ne ka share mana hawayenmu muna cikin wani halayi domin bi ka sai mun kada da mu da takaici na duniya da lahira kana ji gwamna ko wanka kuma sa sanko da sabulu sare mun wanke kanmu mun dawo ga Allah gare ka ka riga ba amana Allah za ku ma sha da baya no haza salam Allah ubangiji ya sa mu dace Allah ka azaba ganin amin amin APC APC Zamfara ban ji ba Zamfara Masha Allah, hakika yau rana ce wadda nake cikin farin ciki wadda Allah subhanahu wataala ya nuna man iyaye na mata da ke wannan anguwa tamu da ke wannan rumfa tamu wanda ba wani ɗan siyasa wanda zai tsayu ya kare mata ƙofar gidan da aka haife su kamar yadda muka yi. Duk wanda ya
siyasa su nace cewa shi matashi ne dan siyasa yau buga ya je bakin kofar gidansu a rumfarsu ya tara mata irin haka mun zo ne domin mu yi mai daraja gwamna aiki wayannan da kuke gani daga yau sun tabbatar da cewa babu su babu jam'iyyar babu jam'iyyar da izinin mai daraja gwamna mun karɓe ku mun karɓi wankanku mun wanke ku sumul duk wanda daga yau akwai PDP na angon daga yau angon mun kashe jam'iyyar PDP mun kashe ta mun turbuɗe ta mun kone gawarta mun zuba tokanta cikin ruwa ta bi ruwa babu ta duk inda muka tsayu ba za mu ba wannan wuri ba sai mun aikata wani aiki na alkhairi ba za mu yi alkawari ba kuma ba za mu yi abin da ba za mu iya yi ba duk abin da muka yi muna yi ne bisa gaskiya da amana kuma mun riga mun kulla amana tare da kowa ubangijin raba Allah ka ba mu iko rike wannan amana duk kungiyoyin da ke nan wurin ba da bata lokaci ba insha Allah rabbi za mu ba kowace kungiya naira 100 ƙasa babu PDP jihar Zamfara na kashe PDP a jihar Zamfara yadda muke wannan taro haka za mu koma kowace karamar hukuma mai wannan taro kowace gunduma za mu tabbatar da cewa mun tahimmo kone jam'iyyar PDP a kowace gunduma insha Allah rabbi ina godiya da wannan dama da kuka bamu kuma kowace kungiya za ta ba da wakilinta wadda za mu hannunta mata wannan kuɗi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. APC! APC! Zamfara! Allah shi wa mai nasara. Masha Allah.